Kawai kai ne ka san ama duniyar na auta TV. Idan ka shiga ka yi subscribing, kana kuma ka danna ƙararrawa. Sannan kuma za ka samu shirye-shirye na barkwanci wanda suka fi kowanne daɗi. Dama yi kun san halinsa, uban barkwanci ne. Kunna min na kalla domin na shege kwarkwata idanuna. Bani waya. Ki shaki iska mai daɗi abinki ba ruwanki ga ba sa ido sosai ma kuwa ni ma baki sayar da nake yau baki labari ba dan Allah wallahi dai saurayi a garin nan dan girma Allah da Allah na zo miki da wannan dan Allah ba wallahi tallahi da ma Allah nake yi wa mahadin yake baki wannan labari ni ma nayi saurayi a cikin ƙauyen nan daga zuwa na in ga miki kawai sai ya gani a hanya ina ma fa shigowa zan dan ko Allah gida baki da wallahi yace yana so ga miki ke ni dai wallahi saboda ma sa da nishadi da yake nake kaunar bawan Allah ne ikon Allah wallahi kici abin duk ɗaya ne ke ma wallahi tallahi abin da ni ma ban mamaki ai in ga miki ina jin daɗin rayuwar garin nan ai karki so sannunku kin gane shine wannan saurayin na da nake ce miki zan nuna miki an yi aron gama ke ban gane shine saurayin da ke ta ki nuna ba saurayin ki ko saurayi na ai ni shine wanda nake baki labari kenan ya kai haka to ai namijin mace hudu ne kuma ban auri ɗaya daga cikin ku ba ko ce ni allurar ruwa ne mai rabo ka dauka Ran wannan can kwakiyar soyayya haka dan auta. don ka kai kada ba mutane ba amma na ce akai ai ni ɗaya ce ba ko to ke ɗaya ƙarya wani saurayi ne baya yi ko wacce budurwa ce ba ta yin ƙarya in dai gaibu ce wallahi kin ban mamaki saurayi na in gaya miki cewa zan nuna miki saurayi wai rana tsaka ki zo ki ce min wai shine saurayi ban ke dakata ban gane na baki mamaki ai kin sanar kafin da ci amana ki ban gane ma magana ci ke dai zaki ci amana ta amma ni ni na gaya miki gaskiya amma da uba ana fada a kaina ana fada a kaina ku tashi kai amma Allah ki ma fada ake a kaina kai ba magana nake muku ba baba wannan ƙawata ce ƙauyen nan bani da ƙawa sama da ita wannan saurayi na ne fa baba amma yau rana ɗaya ta ci amana wallahi baba ƙarya take saurayi na ne wallahi ni da fara ce mata ma in muka bi hanya ta ganshi akan wannan sokan yaron kuke rigima a to ba wuce ka ban gane ba yana kamar ya nan baba to yanzu ba za ki wuce kyau ba ni da so nake in san matsayi na kai ki wuce ki billahi allazi in ka galla wa da ke kuma zaki za mu haɗu yanzu ma mu je hanyar mana tsoron ki nake wani hanyar mana na fitina za ka dinga haɗa mana kenan wace fitina baba ba fitina bace ba babana ne da ba ni da farin jini sai aka rubuto mini suratul yusufa na kurɗe to kaga dole in farin jini kamar ya ban nan gurin ku dan ba ku da hihi ne za ku koran musu taina ban gane ba to kuma na bai ɗauko kara na bai ɗauko kara Inde na auta ne. Ba zai kama bayi. Magarzaya duniyar auta TV. Masu sandan auta, ga duniyar auta TV. Kawai kai ne ka san ama duniyar na auta TV. Idan ka shiga ka yi subscribing, kana kuma ka danna ƙararrawa. Sannan kuma za ka samu shirye-shirye na barkwanci wanda suka fi kowanne daɗi. Dama yi kun san halinsa, uban barkwanci ne. Kunna min na kalla domin na shege kwarkwata idanuna. Bani waya.